amma yau ba gwamnati da ke so in zan gaishe a Najeriya in yi sati ina so in gaishe ban gaishe wallahi babu shi. Babu shakka a taro irin wannan akwai bukatan a ita tunatar da juna kalmomi da za su kara karfa mana gwiwa bisa wannan muhimmin aiki da aka sa a gaba na da'awa da isar da sabon Allah madaukakin sarki. Abinda zan tunatar da iyaye na maluma musamman waɗanda za a yi fosse zuwa tafsiri a jihohi, to kada mu manta za mu tafi aikin Allah ne kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tura Mus'ab ibn Umair a wurin sufara al-Islam, the first Islamic ambassador, zuwa Madina domin ya yi aikin da'awa wanda zai zama kamar sharar fage kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma cikin taimakon Allah kana iya cewa a shekara ɗaya a Madina babu gidan da tarkon sunna bai kama wani ba. In mai gidan bai musulunta ba, in Allah ya yarda uwar gida ta musulunta, in bata musulunta ba tsakar gida, in bata musulunta ba kuryar gida, in bata musulunta ba tulakar gida, in bata musulunta ba dan auta, in bai musulunta ba babban da, in ba a samu a nan ba wani bara an kama shi. Amma in Allah ya yarda sunna kusan ba gidan da bata leka ba, musulunci ba gidan da bai leka ba. Babban abin da yake ba mai da'awa nasara a experience da na samu, musamman ma tafsiri na alkur'ani mai girma da ake tura maluma suna yi, na fahimci babban abin da yake ba da nasara shine yin aikin dan Allah. Za ka yi mamaki duk irin balahira da za ka samu da barazana da bid'a za ta yi, in dai za ka yi don Allah ƙarshe za ka ga an samu nasara. Ba zan manta ba lokacin da muke tafsiri a Sokoto, muna tare da Sokotawa a wannan wuri sanda aka ballo rigima ta istiwayin Ubangiji. Ya kai ga duk inda ake tafsiri a Sokoto, tafsirin yan bidiya akan mu ake yi. Duk inda kuma wani tafsiri yake da ahlus sunna, in Allah ya da mu suke ba kariya. An kai ne idan za mu taso wajen daga gida zuwa wajen tafsiri, za a canja mun mota sau biyu akan hanya kamin a isa wajen tafsiri saboda tsoron barazanar 'yan ta'adda a cikin garin Sokoto. Na san lokacin da za mu tashi daga tafsiri ba za a yi ɗauka ta mai da ni gida ba, daji za a kai mu zauna cikin sanyi har sai abu ya lafa tukuna sannan a dawo da mu masauki da za mu sauka. Na san lokacin da in na shiga mota za mu je tafsiri, nan gefen nawa SS ne da bindiga a aljihun shi, nan gefe na SS ne da bindiga a aljihun shi, gaban mu mota guda ce ta 'yan sanda, kowa da AK-47 da motar road safety. Duk wannan fa ba kuri aka ɗauko ba, tafsiri kawai za a je a yi, amma sai an yi wannan shirin. Sai da ya kai daga nan Abuja suka yi magana da shugaba a je a samu bomb detector a tabbatar an sanya a wajen tafsirin mu yadda za a detectin din irin makamin da za a iya zuwa da shi. Wannan ba don komi ba, kawai sai mun faɗi abinda Allah madaukakin sarki ya faɗa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma ku duba ku gani, da aka daure aka yi aikin kuma aka yi aikin dan Allah, kamin a ce mun bar garin Sokoto, ran da za mu bar tafsiri a Sokoto, mai girma sarkin musulmi ya turo tawaga ta sarakuna guda 5 karkashin sarkin Bodinga a zo a roƙi shugabannin kungiya na ƙasa don Allah a sake bari mu koma Sokoto a ci gaba da bala'i bidiya mata 1.79. Mai girma gwamnan Sokoto a lokacin Wamako ya turo kwamiti na mutum 6 karkashin sifika na majalisa na jiha akan don Allah a koma Sokoto aikin da aka ɗauko a ci gaba da yin aiki. Na san wanda ya zo ya samu matarsa na sauraron tafsirin mu ya fusata ya ɗauki talabijin ɗin ya rusa da ƙasa saboda zafin kai da shegantaka. Washe gari ta sai da akwai ta sake siyo talabijin, ya dawo ya sake samu tana kallo.
ya mata zagi rashin mutunci, ta haɗa kayanta ta koma gidansu. Ya je biko ta ce ba za ta dawo ba, yayinta suka ce ba za su tilasta ta ba, dama mahaifinta ya rasu. Aka yi bala'i, suka ce sharaɗin ta ce ita sharaɗin guda ɗaya, zai bar ni in kalli tafsiri ba tare da ya samu baki ba, shi har zina yana kallo. Ƙarshe dai ta zafi ya ce to billahi da jin abun ya zama haka, ba ma tafsirin ba, in ma ɗan gobe za ta ɗauko ta kawo shi gida, akwai ɗaki zai zauna. To abin da yasa nake haska mana wannan shine, kada idan zaka je tafsiri kai wani tunani a cikin ranka, ba wai sakon da ka dauka zaka je ka isar da shi ka samu damar isar da sakon ba. Yanzu da Allah madaukin sarki zai hada ka da jarabawa da za ta dame ka. Yana da zafi da kona zuciya. Za a yi postin malamai na tafsiri, malami ka je yana magana yana so a kai shi wuri kaza, wurin ya dan fi taushi dan laushi me taushi me laushi a ciki. ana ramma wai yana kamun kafa, wai da ya tafsiri a gari kaza da zai dawo an bashi 250, yanzu an tura shi wani gari ya yi hira da alaramma ya ce 40,000 aka bashi. To billahi lazi shi bai sai da zai saka shi ba. Yaushe aka dawo haka? Na san sanda ake fassin mu tafsiri a jihohin da muke zuwa tafsirin, sanda nake zuwa tafsiri da maturu, ba mai turo mana kwandala idan za mu je tafsiri. Ni zan nemi ya zai sha mai a mota, ni za mu nemi ya za a yi alaramman da za mu je da shi, me zai baro gidansa. Wani lokaci sai mun fara tafsiri da sati biyu, sannan kwamiti za ta dan har hado abin da ta har hado ta kawo ta ce to malam ga wannan aika wa mutanen gida. Ban fara samun kuɗi a jihar Yobe ba sai lokacin da na bar Yobe. Bayan na gama dushen wannan wahala, ana ɗauke ni daga wurin, sai Allah ya buɗe mun kofa ya haɗa ni da wani mutum. Wallahi idan na je Yobe dala ake bani ba naira ake bani ba. Sokoto Allah bai buɗe mun kofa arziki daga Sokoto ba sai da ba Sokoto tafsiri. Ga Sokotawa na an kai matsayin da zan tafi aikin hajji zan je, in zan dawo su ce ka tsaya a Sokoto akwai aiki da ke so zaka mana, a kama 5-star hotel, a shirya motar da za ta wuce da ni gida, a ce ga wani program da muke so ka yi magana da gwamnati ta sa baki a yi. Mu yi magana kuma ta ɗauki nauyi. Bayan ta ɗauki nauyi kuma ni zan ƙarasa gida na fito daga aikin hajji. Aikin addini ba aikin gwamnati ba ne. Aikin gwamnati shine inda aka ɗauke ka aiki a nan za a biya ka. In kai ma'aikacin lokal gama ne lokal gama za ta biya ka. In kai ma'aikacin jiha ne jiha za ta biya ka. In ma'aikacin gwamnati tarayya ne za a biya ka. Aikin addini sai kai aikin a Fatakot Allah ya biya ka mai dugu. Aikin addini sai kai aikin addini a Sokoto Allah ya biya ka ina a biya ya biya ka Lagos. Ba kashi an kari ba ne. A tsaya kai aikin don Allah. Ina tabbatar maka da cewa ba za ka wulakanta ba za ka tozarta ba, ko ka shiga wani halin kakani ka yi jarabawa ne, tsaya daure ko ma zuwa ga Allah madaukin sarki ga abin da Allah zai maka. Wallahi mun ga ayoyi a harkar wannan da'awar da muke yi, ayoyi mun gansu, duk maluma na idan kana hira da su za su gaya maka irin ayoyin da Allah madaukin sarki ya gwada musu a harkar da'awa. Muna aikin hajji aka kira da ayi gobara a gidana a Kano, ba wanda ya sani cikin abokan tafiyar mu. Mun je mun ci abinci tare da wasu yan uwa, na sa aljihu na ɗauko kuɗi na biya, mayar wanda na ashe bai shiga cikin aljihun ba, wallahi kudin suka zube. Na je ɗakin Ka'aba na ce ya Allah ga abin da ya same ni, ba zan gaya wa kowa a duniya ba, aikin hajji ne dai an gama, ɗayan biyu ko kaman kuɗi ko kamar da gida, amma duk duniya babu da zai ji halin da nake ci. A haram na Makka na baro gidan na baro haram na dawo masauki, na samu an manna sabon list, ni da nake jirgi na 8 sai kwana 7 nan gaba zan koma gida, an dawo da suna na jirgi na 2 a ranar jirgi na 2 zai tashi. Waye wannan ba Allah ba. Ina tare da mahaifiyata na ce to hajiya yau za mu wuce gida, ta ce cikin sauƙi haka na ce Allah. Muka kamo hanya muka zo Jidda, ita tana tare da ta tuna hira, na san tana jin yunwa ba za ta ce an saya mata abinci ba. Na koma wani gefe guda na zauna na rinka surfa ayatul kursiyu bil haqqi da gaskiya
illa huwa face shi rabbil ibadi ubangiji mu bayi masu kamani babban. Ina cikin zuba ayatul kursi sai ga wani bawan Allah ya dauko wasu manya-manyan ledodi ya ciko da shinkafa da kaji da lemo da ayaba da jus asir bultukar asir magalgal laban ɗazish kamilu dasam an ciko da doje ya kawo. Wallahi ya kawo shi malam ga wannan na karba na kalle shi nace Allah ya saka da alkhairi. Bayan ya wuce nace gariya kake daga Allah ne. Na wuce ne da kai hajiya suka zagaye da ita da dattawa aka yi ta zuba mun addu'a. Na koma na zauna da shi gaba da kursi nace ya Allah saurani. Wallahi ban tashi daga wurin ba sai ga wani shi kuma ya siyo abinci ya kwaso da ya zo ya baje a gaba na ce akramaka Allah bismillah. Muka ci abinci na kira direba na Buhari na ce nemi bashi ya sha mai shekarar na tafi ta Sokoto ya je zai dauko ni a Sokoto. Kusan me yake faruwa sai ga shugabannin Sokoto ga sun zo ne sun kira ni a waya cewa da Allah malam Kabiru muna neman wata alfarma na ce menene suka ce za yan agaji mu za su tire da yan agaji muna so in ka zo ka sauka a Sokoto ka tsaya ka kwana muna so ka yi gwamna magana domin gwamna ya ainihin ga yadda zai taimaka musu a dauki nauyin program din kuma a siya musu mota. Na ce ba matsala suka ce mun kama maka daki a wani 5-star hotel da kai da mahaifiyarka ko ce an kama ma. Na ce Allah ya saka muku da alkhairi suka ce mun tare da mota da za ta dauke ka da kayan ku gaba ɗan yazo a kai ka har garin Kano. Duk matsalolin Allah ya warware su. Muka zo muka sauka kusa abin da zai baku mamaki da zan ba ɗakin Ka'aba na zagaya na ce ya Allah ina so ka bani mota. Ya Allah ba ƴan mota ba mota ta gaskiya nake so ka bani. Ya Allah ga irin ta na siffanta wa Ubangiji. Na ce Allah ka kalli wannan aiki da muke yi. Ya Allah ina tawassuli da wannan da'awa ta sunna da muke lungu da sako. Motoci na duka sun lalace. Ɗaya mun yi hatsari da ita a hanyar Mangu za mu je wa'azin su malam kare su kare. Saboda haka sai wata tsohuwar boss ta da'awa committee wanda injin ɗin in ka shiga ciki tana turara ka wani hayaki na burburowa da ita muke ratsawa. Ita ma mun je cikin Nijar wajen tsibiri wajen sabon birni da su malam Abdulbasir wajen tsururu ya shi ya shiga cikin injin din ya buga muka samu muka tsallaka muka wuce Sokoto. Na ce ya Allah kana son aikin nan da muke yi aikin ka ne. Na rantse da ubangijin ɗakin rahama ina dawowa Najeriya ban karisa gidana ba sai da Allah ya bani kuɗin da na sayi continue discussion giredi a lokacin maluman izala na ƙasa ba san wanda yake da irinta ba. Allah ya cika alƙawarinsa ko bai cika alƙawarinsa ba. Ko ba ita je saya ba wanda na je saya mota a wajen sai na ce wanda mota ban dace da kai ba ga irin motar da ya kamata na ce wannan tafi karfi na ce ka karam kalla ka shiga motar da ya sanda za su rika janye gungume da gudu akan hanya in ka zo za ka wuce. To sai yanzu wai ka dan fara dan burutu harkar da'awa wai sai kake kallon rigar da Kabiru Gombe ya saka rigar da wane ne ya saka motar da wane ne ya shiga yi aiki dan Allah wanda ba komai da Allah zai yi baka. Ina rantse muku da girman Allah wallahi mota gida riga duk abin da ka sani ne wallahi ba da sha'awa bai burge ba abin da ke faranta mun rai kaman a shirya aikin da'awa ya nasara. Su wayannan ba komai bane. Mota ta kone jeep za mu tafi wajen wa'azi azare na rantsa da girman ubangiji akan hanya motar ta kone kamin da isa garin na manta da mota ta kone na isa garin mutanen na mun jaje wallahi na manta bai faru in iya tunawa Allah bai bada kuma da kone wata da sanda bacci ya kwashe ni a cikin mota ba minti 10 ba. Wallahi na san mutane sama da 3-4 mana Abdul Basir ya san wasu ku tambaya da Rama Ahmad Suleiman sun kira ni don girman Allah ya tura musu don ba account za su ban kuɗi sun ji abin da ya faru dan ce ba shege da zan tura nan ba account Allah ya daura min jarabawa ko ba wace tafi karfi na bane na dauka. Ran nan ina zaune sai ga shugaba ya kira ni wani bawan Allah ta hannun shugaba ya sai mota ta naira miliyan 100 ya bani kyauta. Mota sai ta kusan wata ɗaya a gidan shugaban jira dauko ta ba yace ta tare masa hanya a fidda ita aje a kai ta gidana. Wannan bidiyo gigiri ba komai wani ku tsaya ku yi aikin dan Allah ku ga abin da Allah zai muku. Kada ka yi daga fara tafsiri ka lalace tunanin ka duk ya kare akan duniya me za ka samu idan aka taso ina za a je. Ana nan ma mai ko ka tsaya ka gyara tilawa sakare ka tilawa ka gyara ta ba 30 mai kyau babu
sai wani bubu da kake kana ana raman kasa ko ana raman kasa. Duka tunanin ka ya kare ina zaka gurgura, ina zaka je maula, wa zai baka lambar waya, wa zaka buga waya. Kun ga Najeriya daga sama zuwa ƙasa assistant na gwamnatin Najeriya na rantsa da ubangiji al'arshi babu wanda da ke waya da shi, babu shi. Kan Najeriya gwamnonin Najeriya gaba da su ba gwamnati da ke waya da shi. Idan akwai gwamnati da taɓa waya da shi daga shekara ɗaya zuwa yau, ba wai yana magana da wani ana kayan ya ce sakatare ga wannan ba, a ce ni na buga masa waya daga shekaru zuwa yau. Ko gwamnan nan Gombe a shekara biyu ba na yin waya da shi sau ɗaya. Gwamnan Gombe balanta kai magana gwamnan wani jiha. Me kake neman? Allah ya ɗaukaka ka, ya maka daraja. Darajar ka tafi darajar gwamna, darajar ka mai da'awa tafi darajar minista, tafi darajar ambasada. Darajar ka mai da'awa a wajen Allah idan ka rike ka yi dan Allah, ka yi yadda ya kamata ka yi, ka yi mai kima da mai daraja ne. Duk duniya ba profession da Allah yake so kamar da'awa, ba profession da yake da'awa daraja, ba profession da yake da'awa girma, ba profession da yake da'awa girma mutunci. Da akwai shi, da wannan profession din shi Allah zai zama wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah bai zama annabi gwamna ba? Me yasa bai zama mashi ya zama minista ba? Me yasa bai zama mashi ya zama sanata ba ko dan majalisa? Me yasa ya zama masa ya zama mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, mai da'awa? Saboda duk duniya ba wata wazifa, ba wani aiki da ke da daraja da kima da matsayi a wajen Allah kamar kira zuwa ga Allah da kira zuwa ga sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ƴaƴan talakawa da mafi yawa cikin ku je Gombe ku kai wanda aka haife ni, ba da yanzu da aka mana gada ba shiga kauye ba aiki ne da zabuna. Amma yau ba gwamnati da ke so zan gaishe a Najeriya in yi sati ina so gaishe ban gaishe ba, wallahi ba mushi. In yana so gaishe shugaban kasa ba za a yi sati biyu ba, wallahi sai na gaishe. In yana so ga sarkin musulmi ranar zan gaishe. Darajar me? Albarkan me? Duk Allah ya dauka kanka da wannan darajar saboda dawa, sannan ka zo ka lalace? Ka zo ka lalace? ina amfani darajar da Allah ya baka. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.